cikin wannan tafiya ta ita wannan jam'iyya ta PDP ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Alhaji Muhammad Muradin wannan ƙasar kuma ainihin shi zan kira ka samaniya ta musulunci muna ganin zan kira ka wannan gwamnati da yake Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta kuma ta yi ci Allah ne kawo ta dai Allah ya kawo ta daga cikin hanyoyin da ke amfani da su don ta nuna godiyarta ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ya gari Allah ne ba ta wannan to shine take kirkiro irin waɗannan abubuwan da ke ta ja mutane ta baki daya ta rika su abinda Allah ya albarkace ta da su ne sai ta amfanin ya kai ga wancan mutum da ke kasa baki daya wannan kuma haka aka yi tun daga jagorori na jiha aka yi ƙananan hukumi kamar shi mai girma su a ciyaman da mutane shi yanzu abin kuma ya kai shi har zuwa ainihin wato zaɓen har zuwa rumuna wannan insha Allah bisa ga abin da shi mai daraja gwamnati da shi da ƙuduri da kuma yadda muka gani a bayyane ayyukan shi sun nuna da kuma irin yadda yake tayar da al'amuran shi amfanin abin ne ake bukata ga ko ina. Menene ya asalin jam'iyyar karamar hukumar mulkin Tsafe ta sa gaba na ganin ta ciyar da jam'iyyar ta gaba tunda akwai zakakurin shugaba wanda matasa ke yabo cewa zo shi wannan jam'iyya ta ci gaba ta PDP me ta sa gaba don gani da taimaka ma 'ya'yan jam'iyya? Alhamdulillah aikin da shida ne gashi ina ga mutum yanzu ina muke yanzu gidan mai shi kanshi mai girma abin da cewa muke na gaban hukuma na ainihin wato bangaren mulki a bangaren jam'iyya kuma karkashin wannan jagorancin nashi dukkan waɗannan tunani da fikira da kuma hazaka da ake gani da alfanu da ake jawa yana cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya shi wanda yake in naira ya samu yana bukatar zo sha bai ce shi kadai ba ya tare irin waɗannan taron dan al'umma su amfana a gano muhimmancin ita kanta wannan jam'iyya a gano muhimmancin jagorancin ta a gano muhimmancin abin da ake bukata mutane su zo su bi abin da ke iya amfana su dan haka nan gaskiya fi sabilillah irin hanyoyin da ya dauka da kuma dabarun da ke amfana da su da daukar shawara da aiwatar da abin da aka ba shawara da aiwatar da nan shi ba shi aiki wannan shine abin da muna ganin riba da kuma